Assalamu alaikum, ina mana maraba da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan yi cikakken bayani akan yadda zaka na samun naira 5,000 ko naira 10,000 ko naira 20,000 a duk rana. Ya danganta da yawan layukan da kake da su, ya danganta kuma da yawan aikin da zaka yi. To na farko abin da zaka yi, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon, sai ka danna shi zai kawo ka cikin browser, ko kuma ka yi long press na link din sai ka yi copy na shi sai ka zo ka paste a browser naka, either Chrome, Opera Mini, Phoenix browser, duk wacce ka za ta maka aiki da kyau. To daga ka shigo abin da zaka yi na farin nan, zaka sa gun phone number din nan, zaka danna number wayanka, zaka danna in 070 na in 081 ne, zaka sa ta complete. Sannan gun password din zaka sa password naka, misali zaka sa sunanka, sannan sai ka sa numbobi guda 4 ko guda 5. Ya zama dai in haɗa wannan numbobin da wannan alphabet din za su baka abubuwa guda 8. Sannan kar a manta na farko wannan dole letter zai fara ne da babban baki, wato in Musa ne M din ta zama capital. Wannan password din shi zaka zo ka saka a nan ƙasa. Wannan kuma referral code ne, in bai saka maka ba ka danna 730481 sai ka danna register. Wannan registration naka shikenan zai nuno ma yayi successful, baka da matsala. Bayan ka gama registration, abin da za ka yi bayan ka shigo cikin dashboard, ga nan saman nan ka danna download app domin ka ɗauko application ɗin ya zauna a kan wayarka. Kana ɗauko shi sai ka je ka yi login da wannan details wanda ka buɗe ɗin. To daga zaran ka shigo cikin application ɗin, wannan shine application ɗin yadda yake. To ga nan waɗannan abubuwa guda 5 a ƙasa, a komai yayi bayani a cikin nan. Nan farko shine home, a nan ne zaka ga account balance naka, zaka ga yawan abin da ka samu a tax da kai na yau, sannan wannan kuma yawan abin da ka samu na yau daga mutanen da kai inviting, wato mutanen da ka gayyata kenan. Sannan kuma promotion yana nuna gun da zai baka referral code kenan. A nan saman nan ga nan referral link naka, zaka ɗauke shi kai sharing a friends in kana da su domin su amfana. Wannan shine referral code naka, ko da a ce sun samu iya wannan ne ba su samu wannan code ɗin ba, to ka ba su wannan code ɗin, su saka za su zama suna ƙasanka. To a nan shine zai nuna ma commission da ka samu da yau, wannan kuma shine abin da ka samu jiya, wannan kuma shine wannan mutanen da ka gayyata wanda suka yi amfani da link naka, yawansu wanda suka yi linkin WhatsApp account nasu. Wannan kuma active users shine wanda kai inviting ma, in yayi inviting wani, in yana active to zai nuno ma shi anan, wato wanda suka yi linkin WhatsApp account. Wannan kuma accumulated commission shine abin da ka samu a duk gaba ɗaya daga invitation da ka fara tun daga ranar da ka buɗe account har zuwa yau. Wannan kenan. Sannan ka zo nan tax nan, to anan ne ake yin tax, anan ne komai yake kusan zance. To nan yadda ake yin tax shine in ka shigo kan ga buying to WhatsApp account, to yadda zaka yi anan din ga inda aka sa plus sai ka danna. In kana dannawa, in ka danna kan plus din shi zaka danna fa. In ka danna kan plus din ya dannu nan enter country name din, sai ka sa sunan ƙasan da kake so kai amfani da number ta. Misali ni Nigeria ne, zan sa Nigeria. Nan dinnan sai in sa phone number, misali phone number na 7063611884. Zan gwada muku da asalin number na ne ku gani. To abin da zaka nan dinnan sai ka danna get verification code. Kana dannawa, bayan wannan ya gama reading, anan dinnan za su baka code daidai wannan, sai ka je kai linkin da WhatsApp account naka. Kun ga wannan sun ba mu code. Sannan kar ku manta, na ce muku kar ku yi amfani da personal account, ku samu wasu layuka ko na wayan keypad ne ku buɗe WhatsApp account ku yi amfani da su. To wannan code ɗin zaka danna nan sai kai copy. In kai copy nasa sai ka koma cikin WhatsApp naka wanda kake so kai linkin, ko da a multispace ne ko ma a ina ne, sai ka danna nan. Kana danna nan sai ka danna link devices. Ga nan link devices, kana danna link devices sai ka danna link a device. Kana danna link a device ka danna use mobile data. Kana danna use mobile data zaka yi verifying fingerprint naka kuma dukkan wani security. Instead of wannan dinnan sai ka danna link with phone number instead. Kana danna link with phone number sai kai pasting wannan code din. Kana pasting nashi anan, zaka danne gashi AA ne sai ka danne shi. Kai ta dannawa, misali kamar yadda suka nuna anan, kun ga login in, zai login, wato zai nuna ya hau successfully kenan. Daga zarar ya gama nan zai ce ku sa suna kawai. In ka ga dama zaka iya sa ko menene, ka sa Muhammad misali, kawai sai ka danna save. Kun ga wannan device din ya linkin. Kuna komawa can muna yin refreshing, kun gani ya riga da ya hau. Kun ga loading your chat, please open WhatsApp, sai ka danna show. Kana danna show sai kai refreshing. Kana refreshing, to kamar yadda kai da fara nan za su ƙara baka space ka sake login wani WhatsApp account.
nan shi zaka danna, kana danna zaka ga yayi refreshing. To kun ga yayi refreshing, to wannan shine number na, sannan shine yanayin jimawan da tayi akan WhatsApp. To abinda suke bukata zaka na zuwa wancan WhatsApp din kana shigan su akai gashi nan sai ka danna. In kana so misali ka cire wannan number kawai zaka danna edit, kana danna remark, sai ka danna confirm, sai ka remove nata, ko kuma ka je ta can ciki gun link device din, sai ka danna kan device din, sai ka danna edit, sai ka cire ta. In kana so ka sake adin wata number kuma sai ka danna nan din, kana danna nan sai ka goge ta, sai ka sake adin number, sai ka danna get verification code, sai kai ta linkin nasu, ko da numbers naka sun kai guda 200 haka zaka yi, sannan commission naka zai hawa. Amma kafin commission naka yana hawa, dole waɗannan numbers din kana shigan su akai shine abin da suke so, kana shigan su lokaci zuwa lokaci. To in ka dawo gaba da promotion ga nan service, nan kuma line customer care ne. Wannan in kana so ka musu wani complaint zaka iya ta WhatsApp, zaka iya ta Telegram group ko kuma Telegram channel. Sannan kuma account, a inda account wato uwa uba kenan, inda ake withdrawal, tunda duk abin da aka samu in aka ce ba za a cire shi ba ya zama ba shi da amfani. To wannan shine today's promotion naka. Sannan wannan conversion rate din, duk point da ka samu a nan guda 100 daidai yake da naira 33. To bari dai na gwada muku yadda ake cire kuɗin. In ka zo nan kasan nan ga account withdrawal, to nan zaka danna, kana danna account withdrawal, to a nan sai ka zabi kasan da kake. Kun ga Nigeria ne mu, kana sa Nigeria, nan zaka danna misali old bank details instead of edit, haka za su numa. Kana danna old bank details, za ce ka zabi bank account da kake so kai amfani da shi. Gashi Opay ne, Access Bank ne, ko ma wani iri ne amma ku yi amfani da Opay saboda yafi saurin zuwa, ko kuma Palmpay account. To daga zarar kun gama, kun ga maximum transfer hours sun ce min 3000 something, withdrawal fee 300 point. To anan dinnan in ka sa yawan point din da zaka yi withdraw, ni na riga da na withdraw da yawa dazu, kun ga gaba ɗaya 1000 da wani abu ne ma, amma bari mu gani show saboda ku gani. To bayan yayi withdraw, gashi nan withdrawal nawa ya tafi. Anan dinnan ga nan withdrawal order, anan za ku gani. Kun ga nan withdrawal order, kun ga wannan success, har ma kuɗin ya zo da yake kaɗan ne, wannan 159,000, kun gani Ahmad Abdullahi. Shi yasa an ce muku wannan website na Hausawa ne. Kun ga kuɗi ya riga da ya zo, Ahmad Adam Abdullahi, kuɗi ya riga da ya zo 990, ya cire charges nashi da komai da komai. Wannan kuma naira 50,000 da wani abu ne. Shine wanda in ce muku in ka zo nan gun promotion, in ka san anan dinan directly active kana da mutane 5, nan kuma kana da mutane da ya kai guda 30, to ka shiga Telegram channel. Akwai Telegram group da na ajiye, ko in ce shi ma zan ƙara ajiye shi. In kai join akwai customer key, zan baka number ta. Na baka, ko in ce username na ta Telegram, za ka yi mata magana, sannan za ta baka 20,000 points wanda yake daidai da 6,000 da wani abu. Sannan bayan 24 hours in kai sa'a za ta ƙara ma point guda 150 wanda yake daidai da naira 50,000 da wani abu. Wannan shine takaitaccen bayani na yadda aikin MKR Club yake. Kar ku manta, a nan gun start tax din, a nan ake ta binding number. Kun gani ka dawo, sai ka sake danna plus, sai ka sake adin wata number din. In ka danna refresh din, zai noma, kun ga number ta take. To in misali number ta nuno ma offline ne, kun ga anan dinnan, kun ga number, in kuka jawo haka, kun ga number ta nuno online, amma point bai fara hawa ba saboda bana shiganta. To nan dinnan in kuka ta nuno muku status nan, in ta nuno muku offline, kawai ka danna edit, kana danna edit kai remove nata, sai ka sake adding back. Haka za ka yi ta adding numbers. Sannan kar ku manta, ba a bude multiple account. In ka bude multiple account za su yi bani, kuna zuwa za ku ga notice nasu suna bani. Wannan kuma Lucky Wheel da meye, kar ku damu. Wannan Lucky Wheel caca ne, kar ku damu da shi, ba shi da amfani gaskiya, caca ne. Ba zan koya muku ma yadda ake ba, kuma ni ma ba zan koya ba ma. Allah ya ba mu nasara.